Katsina State Muslim community frowns at France's provocation against Islam. Being press conference to express Katsina State Muslim community's anger and rejection of Islam and its Prophet sallallahu alaihi wasallam by Charlie Hebdo magazine, Emmanuel Macron and French Republic. Today, Saturday, Awal 1442 after Hijrah, which is equivalent to 14th November 2020. Charlie Hebdo, a French controversial satirical magazine, republished caricatures of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam on Wednesday, 2nd September 2020, for another time after the infamous publication. These are efforts by Macron to suppress the religious freedom of Muslims population in France. After the provocative action by Charlie Hebdo, many government buildings projected the caricatures. Freedom of religion. Muslims in the world are angered by these actions of Charlie Hebdo, Emmanuel Macron, and the French Republic. The controversial religious groups. In September 2016, an Italian town issued the magazine for publishing materials construed to be defamation after the town witnessed an earthquake that quarters of Ametris. They were also under fire worldwide for their insensitivity in publishing a cartoon illustration of drowned Syrian toddler Alan Cohen, disdain for all religions. This led to their first publication of the caricatures in question in 2006, after being first published in 2005. The caricatures in 2015 and just recently in September 2020. Emmanuel Macron, the French Republic, freedom of speech and freedom of religion. He went ahead to announce his government's decision to strengthen the 1940 Islam is a religion in crisis all over the world. He reiterated his commitment to end what he called Islamic separatism. These actions of Macron are viewed as Macron and his government to target and suppression in France and stigmatize them because of their religious belief. Many government buildings projected these caricatures in a deliberate effort of provocation, hiding under the pretext. Seems Macron is trying to use Muslims and Islam as scapegoats through hardening his secular stance as 2020. Muslims all over the world have reacted. From various Muslim individuals and groups, serious boycott has begun to take shape as shopping malls in Qatar, Kuwait, Jordan, Syria, Libya, Muslim countries have boycotted French products. Major companies promise to find an alternative. Peaceful protests have also taken place in Turkey, Qatar, Jordan, Libya, Palestine. In Bangladesh and Pakistan, protests were undertaken calling for boycott of French products. France has already reacted that the boycott calls are unjustified. Muslim leaders such as Imran Khan, Pakistani Prime Minister, have slammed Macron and wrote a letter to Mark Zuckerberg, the CEO of Facebook, asking him questioning or criticizing the Holocaust. This was followed by an official statement by Shah Mahmoud Qureshi and have serious consequences. Mr. Jawad Zarif and Turkish President Erdogan condemned the Macron's actions, and the latter advocated on Islam. We, the Muslim community of Katsina State, wish to state our stand on this issue. Other media entity as individuals or organizations to desist from any further
blasphemous action against the religion of Islam in the name of freedom of speech or freedom. This angst generated from his deliberate provocation against Islam for ulterior motives has angered majority of the Muslims in the world, and not a radical minority as he may wish to believe. We strongly call your attention to mend your ways and behave like a president of a country. We watch and follow carefully on actions and inactions regarding the safety and well-being of Muslims in France. If you believe freedom of speech is absolute in France, why would you consider Turkish president's remarks as unacceptable and call for sanction against Turkey? Number 3, we call on all Muslims all over the world to show their diplomatic and political disapproval of Charlie Hebdo, Macron and France's deliberate provocation against Islam, and also boycott made in France products and find alternatives until Macron and France toe the line of honor and concern for an interfaith peaceful coexistence. Number 4, we call on the Muslims all over the world not to take law into their hands at the times of provocations. Rather, authorities should be allowed to deal with the situations as they arise. Number 5, we call on federal and state governments of Nigeria to watch keenly and take proactive measures of protecting the honor and dignity of Islam against unrestricted and irresponsible abuse of freedom of speech that some unscrupulous element in the society use to incite Muslims in the country. Musulmin jihar Katsina sun yi tir da ƙasar Faransa akan tsokanar musulmi. Wannan sako ne na 'yan jarida da al'ummar musulmin Katsina suka fitar domin nuna fushinsu da ƙin yarda da tsokanar da mujallar Charlie Hebdo da Emmanuel Macron da ƙasar Faransa suka yi wa musulmin duniya. Ranar Litinin 23 ga watan Rabi'ul Awwal shekara ta 1442 bayan hijira, daidai da 9 ga watan Nuwamba shekara ta 2020. Shu'umar mai kiyayya ga addini ta Shu'umar mujallar nan mai kiyayya ga addini ta ƙasar Faransa, wato Charlie Hebdo, ta sake buga zanen barkwanci da take ikirarin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne a ranar Laraba 2 ga Satumba shekara ta 2020, bayan buga su da ta yi a shekarar 2006 da kuma 2015. Shugaban ƙasar Faransa kuma sai ya ƙara dame al'amarin ta hanyar furta munanan kalamai akan addinin musulunci, inda yake cewa musulunci addini ne wanda yake cikin rikici a ɗaukacin duniya. Bugu da ƙari kuma sai ya taso da maganar yin dokoki na tsanar addini domin ya yi maganin shan bamban da musulunci ke yi. Wannan wani yunkuri ne na Macron domin hana musulmin Faransa sakat. Bayan ɗanyen aikin da mujallar Charlie Hebdo ta yi, kuma sai gashi gine-ginen gwamnati suna haska waɗannan zanunnukan barkwanci na tsawon lokaci, wai a cewarsu suna kare 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini a ƙasar Faransa. Lallai wannan aika-aika ta Charlie Hebdo, Emmanuel Macron da Faransa ta fusata musulmi sama da biliyan 1.900 da ke duniya. Ita wannan mujalla ta Charlie Hebdo ta saba buga abubuwan da ke kawo rudani a tsakanin mabiyan addinai. A watan Satumba na shekarar 2016 ma, sai da wani gari a ƙasar Italiya mai suna Ametris suka kai su ƙara saboda shakiyancin da suka nuna da rashin tausayi wajen buga labaran girgizar ƙasar da ta shafi garin
inda aka rasa mutane sama da 300 kuma kusan kashi 3 cikin 4 na garin ya halaka. Duniya ta yi Allah wadai da su wannan jarida ta Charlie Hebdo a watan Janairu na shekara 2016 lokacin da suka yi zanen barkwancin wani yaro da ruwa ya cinye a Syria mai suna Alan Kurdi. Mujallar ta yi ƙaurin suna wajen nuna ƙiyayya ga addini. Wannan ne ya sa ta buga zanen barkwancin da suka yi ikirarin cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a shekarar 2006 bayan jaridar da ta fara buga zanen wato Giants Posten ta buga su a 30 ga watan Disamba na shekarar 2005. Charlie Hebdo bata daddara ba sai da ta sake buga wannan zane a shekarar 2015 da kuma a watan Satumba na shekara ta 2020. Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi ikirarin cewa wannan mujalla ba ta saba kundin tsarin Faransa ba akan 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini. Daga nan kuma sai ya bazama domin sake farfaɗo dokar 1905 wadda ta raba gwamnati da addini. Lokacin da yake sanarwar sabunta wannan doka ne ya ce musulunci addini ne wanda yake cikin rikici a ɗaukacin duniya. Ya sake jaddada manufarsa ta kawo ƙarshen rayuwar bamban da musulmi suke gudanarwa a Faransa. Waɗannan ɗabi'u na Macron wani kulli ne na mai da musulmin Faransa saniyar ware da kuma hana masu damar gudanar da addininsu na Islama. Gine-ginen gwamnatin Faransa sun ta haska wannan zane a majigi tsawon lokaci duk dai da ikirarin 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini. Ga alama dai Macron na so ya yi amfani da gallazawa musulmi domin samun wata dama ta siyasa don zaɓe mai zuwa na shekarar 2022. Ɗaukacin musulmin duniya sun mai da martani akan wannan al'amari. Bayan bijirewar diflomasiya da siyasa, musulmin kuma sun yi kira da a ƙauracewa duk wasu kaya da suka fito daga Faransa. Manyan kantuna a Qatar da Kuwait da Jordan da Syria da Libya da Saudi Arabia da wasu sauran ƙasashe na musulmi tuni suka ɗabbaka wannan ƙudiri. Manyan kamfanoni a wannan ƙasashe sun ƙudiri ƙaurace makayan Faransa da kuma samo makwafinsu. An yi zanga-zangar lumana a Turkiya da Qatar da Jordan da Libya da Falasɗinu wato a Gaza da wani ɓangare na Syria da Morocco da Lebanon har ma da Bangladesh da Pakistan, inda aka yi kira da a ƙaurace makayayyakin da suka fito daga Faransa. Ƙasar ta Faransa har ta mai da martani akan wannan kira, inda ta ce babu dalilin yin kiran kuma wani batu ne da tsiraru masu tsatsauran ra'ayin addini suke yi. Shugabannin musulmi irin su Imran Khan wato Firaministan Pakistan ya yi tir da Macron kuma ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban kamfanin Facebook yana neman su hana Islamophobia wato ƙin jinin musulunci marar dalili a shafinsu, kamar yadda suka hana yin tambaya ko kuma caccakar Holocaust hallaka Yahudawa. Martani a hukumance ya biyo bayan wannan daga Shah Mahmud Qureshi, wanda ya ce wannan aika-aika ta Macron za ta kawo damuwa a cikin al'umma wanda zai haifar da abubuwan da ba a so. Ministan ƙasashen waje na Iran shi ma ya yi Allah wade da Macron. Haka shugaban ƙasar Turkiya shi cewa ya kamata a duba lafiyar ƙwaƙwalwar Macron saboda yadda yake magana da tsiwa akan musulunci. Mu al'ummar musulmin jihar Katsina ta Najeriya muna gabatar da matsayarmu akan wannan al'amari kamar haka. Na ɗaya,
muna gargaɗin mujallar Charlie Hebdo da duk wata kafar watsa labarai da ɗaiɗaikun jama'a da su guji aikata munanan kalamai da dukkan abin da ka iya tsokano fushin musulmi da sunan 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini. Waɗannan kalamai ba su dace ba, tsokana ce kuma ba za mu yadda ba, domin kuwa laɓewa da guzuma ne a harbi karsana, sun kuma saba ma zaman tare da mabiya addinai daban-daban. Na biyu, Macron ya lura cewa wannan taɓargaza da ya aikata wa musulunci da sunan kare 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini, wanda yake ganin wasu tsiraru ne masu tsatsauran ra'ayin addini suke mayar masar da raddi, ba haka ba ne. Ɗaukacin musulmin duniya sun yi tir da wannan aiki nashi. Muna kira gare shi da babbar murya da ya gyara al'amuran shi, ya riƙa mu'amala irin ta shugabannin ƙasashe ba ta 'yan daba ba. Muna kuma bibiyar duk abubuwan da suke faruwa a Faransa game da musulmin da suke zaune a can, kuma inda gaske yake yana kare haƙƙin 'yancin faɗin albarkacin baki da 'yancin addini, to me yasa da Erdogan ya faɗi albarkacin bakin shi yake ƙoƙarin a ƙaƙaba ma Turkiya takunkumi? Na uku, muna kira ga ɗaukacin musulmin duniya da su nuna bijirewarsu ta hanyar diplomasiya da siyasa akan mujallar Charlie Hebdo da Macron da kuma ƙasar Faransa. Muna kuma kira da babbar murya da su kauce wa siyan kayayyakin da suka fito daga wannan ƙasa ta Faransa, su samo makwafinsu har sai Macron da ƙasar Faransa sun shiga taitayinsu, sun gyara al'amuransu domin samun zaman lafiya da lumana. Na hudu, muna kira ga ɗaukacin musulmi da kada su ɗauki doka a hannunsu saboda an tunzura su ƙyale hukumomi su yi abin da ya dace a lokutan da aka tsokane su ko wasu matsaloli suka taso. Na biyar, muna kira ga gwamnatin tarayya da gwamnatocin jihohi da su kula da kyau, su kuma ɗauki matakin gaggawa ga duk wani wanda yake so ya ci mutuncin addinin musulunci ta hanyar fakewa da damar faɗar albarkacin baki da kuma damar yin addini. Wannan ya saba ma tsarin zaman lafiyar al'umma, don haka wajibi ne a bashi kulawar da ta kamata. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. On behalf of the organizers of this press briefing, we wish everyone will reach his destiny. I'm short of the words. Peacefully. I don't know. It is not that I cannot speak English, madam, but I'm short of the diction to use, in expressing myself. In other words, I want to say, on behalf of organizers, we thank all of you for coming, and we wish you safe journey. This is the word, but I'm searching for a word. That is why I said I'm short of the right word. A madadin waɗanda suka shirya wannan taro
na bayyana wata ko fushin al'ummar musulmi na jihar Katsina. Muna godiya ga duk waɗanda aka gayyata suka zo, kuma muna fata Allah ya kai kowa gida lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Za mu nemi wani dan uwa namu a sakatare na council of ulama ya mana addu'a. To mu gama da Allah. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم النبي صلى الله عليه وسلم. kuma Allah ya amsa daga addu'o'in da aka yi, kuma Allah ya ɗaukaki Islam akan duk kishiyarsa. على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنك أمرتنا بدعائك ووعدتنا إجابتك، ودعنا كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.